marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu almusawwiru Allah kai ne na sa farkon lamari malikal qudus Allah kai ne dai ka zama mutiye gani ba hikima dabara kusanci zan shi'iri na dau wani aiki na yabon sa Isa ruhullah almasihu tsira da aminci ka karo gurin abban nana sa'ar alinsa waɗanda na rike kuma tsanina sabon da asa da su ba ni manta a baitina asa da dukan shurafa'u Allah cikin begen Isa almasihu marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu asa da wuce ban gaida ku malaman addini na shakti jani da jiyali har da barhama ga usina saka ayatullah imamu Khomeini jikan nana shaka usman bin fodiyo ba ni mantawa a cikin almasihu buga mini sauti dan uwa na ni na jaddada bai'ata wurin abban Ahmad ango na zina na ranata Sharifuddin Alzagzaki ne ado na wakata lafiya Allah kara wasidi da shi muka gane almasihu marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu waka ce na yau na murna a yaku dangina murnar samun annabinmu Isa a wannan rana taya annabi Zakariya samun har abban nana duk mu fito al'umma murna a yau ne samun sa almasihu murna murna yan uwa har na kwance ya miƙe ne yau muka samu annabinmu Isa ɗaga Maryam ne ranar ciki ranar ta haife shi ikon Allah ne ya zo babu uba ku biyo ni don ku ji wane ne almasihu marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu Isa bin Maryam mun sani annabi na Allah ne Hannatu walida ta Maryama ta yo du'a'i ne in Allahu ya bata da zai zama mai hidimta ne sai Allahu ya bata Maryama walidar Isa almasihu ana nan wata rana jama'a ku biyo ni baitina Jibrilu ya zo gun Maryama da labarin abin kauna ya zo da labari ya ce da ita sako na Allah na za ki haifi annabi wannan da aka yi wa lakaba almasihu marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke ruhullah almasihu sai da tuna Maryama ta ce fa bani da zautina ta yaya ne zan haifi ɗani fa ka ga mazaunina Jibril ya ce Maryama wannan iko na Allah na nan yayi mata huri sai ga ciki fa na samun sa almasihu ran da ta ɗauki ciki
ta haife shi, ta ɗauki jaririn ta al'umma har ma sun gan shi. Ya ke Maryama tambaya wai ina kika samo shi, mun san babarki waliya ce har abbanki mai masihu. Marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke rula almasihu. Maryama ta yi shiru mutane suka yi ta tuhumtar ta, ina kika samo shi tambayar muke faki amsa ta. Walidar annabi Isa ta jiyo ɗan jaririnta, yana cewa ummi su kudu zani amsa su'alin su almasihu. Isa bin Maryam tun yana a ɗan jaririn shi, yayi magana domin ya kare Maryam umma gunshi. Su kuma al'umma suna ji suna mamakin shi, ya ce shi ɗan sako ne na Allah zuwa gunsu almasihu. Marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke rula almasihu. Shi yasa jama'a suke ce da shi ɗan Allah ne, shi ba ɗan Allah bane, ɗan sako na Allah ne. Ya zo babu uba hakan ɗin hukuncin Allah ne, rayuwarsa ba'a ya ce hukuncin Allah ne almasihu. Annabi Isa ya yi rayuwa ya yi aiki babba, bai taɓa aure ba, gida ɗaki bai zauna ba. Ya yi kira da awa zuwa tafarkin Allah rabba. Ibn Maryam haka ya rayu Isa ruhallah almasihu. Marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke rula almasihu. Nayi wa dukkan yan uwa da ma'abban nana, murnar samun annabinmu Isa jagorana. Ubanmu na umma alzagzakiyu imamina, har da kiristoci na sa da su mabiya Yesu almasihu. Marubucin waƙar shi ya ce da ni in sabunta, bakir na lago ɗan uwa garin Rabbu ya sakanta. Rabbu cikan abbanmu haska ka inda ya zama kwanta, alfarmarsa ya dace Zahra umma gun shurafa'u ya ilahu. Marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke rula almasihu. Wanne za na tsaya Aliyu Sajjad na yi rerawa, Rabbu dukan zunubai ilahi ka zama gafartawa. Ƙara da ɗan hikima ilahi ka ƙara mini baiwa, wakilin Allah ma gaishe ka Malam Ishaq baban mu shehu. Marhaban da zuwa maulidinka yau ko muke rula almasihu. Marhaban da zuwa maulidinka